billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aliyu Magaji, ni ke jagorantar bangaren da ke kula da marayu da marasa galihu na Islamic Education Trust, sannan kuma memba a Salama Cooperative Ventures. Kamar kowane mako, insha Allah, cikin jerin gwanon shirye-shirye da muke kawo muku na musamman abubuwan da za su taimaka mana gina rayuwarmu ta ɓangare na hada-hadan kuɗaɗe yau da kullum, da kuma kasuwanci, da kuma yadda dai za mu zama masu dogaro da kanmu. To kamar kowane mako, insha Allah, wannan makon ma ga mun sake dawowa, za mu zo muku da ci gaba na waɗannan abubuwa. So insha Allah yau za mu yi duba ne akan wasu abubuwa masu mahimmanci guda 5. Waɗannan abubuwan su ne na ɗaya, a duk lokacin da mutum ya kai lokaci da ya mallaki hankalin kansa, to dole ya yi iya nasa ƙoƙari, ya yi iya nasa tunani, ya kuma tashi da ƙarfinsa wajen nema. Idan muka duba ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ba mu misali da tsuntsu. Tsuntsu gari zai waye, zai tashi bai da komai a shekansa, kuma yana da 'ya'ya, amma zai fita, zai je ya nema, zai dawo cikin wannan shekan da cikinsa a cike, har ya dawo ma da 'ya'yan da suke ciki ma abin da za su ci. To idan muka ɗauki darasi a wannan, tsuntsun nan da gari ya waye ya tashi ya fita, bai zauna ba. Akwai wani hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam da ya bamu misali da wani da ya zo yana masa tambaya game da ya zai ajiye raƙuminsa. Sai ya ce ya ajiye raƙuminsa ne dogara da Allah, ya bashi nan yana yawo, koko ya ɗaura raƙuminsa ne sannan ya dogara da Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba shawara cewa ya ɗaura raƙuminsa sannan ya dogara da Allah. To idan muka ɗauki darasi a nan, shine duk lokacin da ɗan adam ya tashi nema, to na farko shine ya dogara da Allah, ya tashi ya je ya nema, kada ya zauna. Kada ya zauna tunanin ai in dai za a bani, za a kawo mani inda nake. To tunaninka ya juya akan in ba ka tashi ka nema ba ma, imaninka yana da rauni. Sai ka tashi ka yi iya naka ƙoƙarin, da yake dama duk mutum musulmi yana da wannan yaƙinin cewa bai samun komai sai idan Allah ya bashi. To ka tashi ka je ka yi ƙoƙari ka nema, kada ka zauna. Ya zama ka buɗe tunaninka kowane lokaci ya zama ta yaya za ka bunƙasa kanka da samunka, ta yadda za ka taimaka ma na kusa da kai da kuma na nesa da kai. So duk sanda ka tashi neman nan, kada ya zama kana nan kana nema kuma kana rage hangenka. A'a, ka buɗe hangenka, ya zama na kullum ta yaya za ka gane wannan. Kaga wani fasaha na daban, ta yaya ake amfani da shi. Kaga wani ilimi na daban, ta yaya za ka koyi wannan ilimi. Kada ya zama samunka, tunaninka kawai, tunda kana samu ta wannan hanyar, shikenan ka zauna. A'a, ya zama ka tashi kana nema, kuma tunaninka yana nan a ta yaya za ka bunƙasa wannan neman naka. Idan ka ga mutane suna tattauna matsala, ta yaya tunaninka zai daina hangen wannan matsalar da suke tattaunawa? Tunaninka ya koma duba ina ne za a samu maslaha, ko ina ne za a samu amsan wannan tambayar da suke ta cece kuce a kai. Za a ga wasu sun zauna ko a majalisa ko a wajen fira, ba su da fira, kullum sai firan ƙasanmu ta lalace, jama'a sun lalace, jama'a ba su kaza, ba su kaza, ba su kaza. To ta yaya kai idan ka duba kaga ta ina ne ake da waɗannan matsalolin? Ta ina za ka hango
maslaha ta ina za ka hango wata dama da zai baka dama ka fito da wata hanya na samun kuɗi ko na sana'a, maimakon kawai a zauna a yi ta magana a gama an tashi babu wani abin da kowa ya kawo. Idan ka duba jirgin sama da ke yawo a sama, ko ka kalli mota da kake shiga ka zauna, ko ka kalli na'urar TV, ko ka kalli air condition, idan ka duba duka waɗannan abubuwan ba rana guda suka zo ba, a'a wata matsala ne ta zo ko wani abu ne ake so a yi, wasu sun kasa, da yawa sun kasa, sai wani ya zauna ya dubo ta wani mahanga, sai ya iya gane ta nan ɗin nan fa za mu iya samun maslaha ko za mu iya samun wani abu da zai taimaka mana. Ko jirgin ruwa ka gani, kullum za ka ga ana yi ana canzawa. Ba haka kawai aka samu jirgin ruwa ba, a'a wani ne ya zauna ya yi tunani ta yaya za mu samu maslaha na akan wannan abun, sai ka ga ya je ya duba, ya zo da shawara, wani ya kalla, wannan ya duba, wannan ya duba, sai ka ga wata rana an samu wani abu. So idan ka je neman shawara a cikin wannan ka tashi ka nema ɗin, idan ka je neman shawara kada ya zama tunanin ka ɓangare guda yake, a'a ka shiru ka ji mai mutane za su faɗa. Idan ka duba wannan suka yi maka bayani ko aka yi bayani ka ji ka gamsu ka ɗauka, sai ka zo ka zauna ka duba wanne ne mai yiwuwa a yanzu, wanne ne wanda bai yiwuwa a yanzu sai nan gaba, wanne ne za ka fara yi yanzu ta yadda wannan da za ka yi nan gaba ɗin zai zo maka da sauƙi. So idan ka tashi wurin nema ya zama na ka buɗe ƙwaƙwalwanka, ka buɗe tunaninka, ka saurari mutane da dama masu hikima wanda suka san abin sun yi da, ta ina ne suka faɗi, ta ina ne suka ci nasara, kai ta ina ne za ka duba ka da ina da faɗuwansu da nasarar nan me za ka ɗauka a ciki. Idan kana jin tsoron farawa, ko don karka faɗi ko don karka yi hasara, to ba inda za ka je. Idan ka duba yaro idan aka haife shi, da zama yake farawa, in ya fara daga nan sai fara rarrafe, sai ya fara tashi sai ya faɗi, in ya tashi ya faɗi, rarrafen ma wani yana yi yana faɗuwa, amma bai daina ba, sai ya zama wata rana an kai lokacin da alhamdulillah ga yaron nan yana gudu. In ka duba misali wanda zai koyi tuka keke, da wuya mutum ya koyi tuka keke bai faɗi ba. Duk wanda ya fara koyon tuka keke ya faɗi daga lokacin ya ce ya bari, to da wuya ya iya tuka keke. Amma wanda ya faɗi ya tashi, ya kurje nan, ya ji ciwo nan, bai ji daɗi a nan ba, to a lokacin nan babu wanda ya gane dalilin faɗi wannan fiye da shi. Domin shi ne ya faɗi, shi ya ji zafin faɗuwar. Idan ya sake hawa, zai yi ƙoƙari wannan dalilin da ya sa ya faɗi ya ɗau darasi daga shi, da wuya ya sake faɗuwa. Kuma abin da ke kawo wannan shi ne wannan da ya ɗauka darasin shi ne fa wannan da yake koyon ke. To kada ka ji tsoro cewa idan ka fara ko ka fara wata sana'a za ka faɗi. Mutane da yawa sun faɗi, wasu da dama sun bari, wasu da dama sun ci gaba. Ko kamfanoni da suke ƙasashen duniya da suka ci gaba, akwai kamfanoni da dama domin rashin irin wannan hangen nasu na ina aka faɗi, ina za a gyara, menene zamani yake bukata. Domin rashin irin wannan hangen yasa da damansu yanzu ba sa cikin waɗanda suke ci gaba a duniya. Yawancinsu sun rufe saboda rashin irin wannan. To idan ka dawo misali na naka a matsayinka na ɗan adam, duk lokacin da za ka fara abu ka daure ka fara, kada ka ji tsoron cewa idan ka faɗi ba za ka iya tashi ba. Ka bari ka fara, ka faɗi, ka ga dalilin da ya sa ka faɗi, menene ya kamata ka yi saboda gobe kada ka faɗi. So na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka tashi ka tafi nema, ya zama duk abin da za ka nema ya zama halal. Kada ka nemi abin da Allah baya so. Duk sana'an da za ka yi ya zama halal ne. Duk sana'an da za ka yi ya zama ya zo ne ya sauwaƙe ma mutane waɗansu al'amura da ke damunsu.
kada ya zama sana'an nan zai ƙara kuntata ma jama'a. Wato na biyu abinda muke faɗi, ya zama duk abinda ka tashi nema ya zama halal, ya zama abu ne da ya sauwaƙe ma mutane ba ya kawo musu matsala ba. Kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yassir wala tu'assir, ka sauwaƙe ma mutane. Idan ana sai da abin nan 10,000, ta yaya kai za ka sai da naka 9,500 ta yadda mutane za su samu sauƙi su iya saya, su ji daɗi, su sa maka albarka, su yi maka addu'a, sannan Allah ya sa maka albarka a wannan abin da kake nema. So na biyu kada mu manta, na farko kada mu manta shine mu tashi mu nema. Idan muka tashi tafiya neman, ya zama duk abin da za mu nema halal ne, abin da Allah yake so. Kada ya zama abin da mu ma idan mun je gobe kiyama ba za ka iya tsayawa a kai ba. Ya zama duk abin da za ka yi jama'a su amfana da shi, ba jama'a su shiga kunci ba. So don Allah mu kiyaye, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu ɗora a kan waɗannan abubuwa guda 3. Dama mun faɗi 5. Na farko daga cikinsu shine kada ya zama kana zaune, a'a, ka tashi ka je ka nema. Kada ka ce ka gaji, ba a gajiya a wajen nema. Na biyu, idan ka je nema, kada ka nemi abin da Allah zai yi fushi da kai. Wato duk abin da za ka nema ya zama na abu ne da yake halal, kada ya zama yana da komin ƙanƙanta na haram, ka nisanta da shi. To ta wannan, sannan kuma ka yi ƙoƙarin sauwaƙe ma mutane. Ta wannan sai ka ga neman naka Allah ya sa albarka, jama'a sun amfana, sun yi maka addu'a, ko kana rai ko baka rai. So insha Allah za mu tafi hutun takaitaccen lokaci da muka dawo, za mu ɗora akan waɗannan da suka rage guda 3, sannan sai mu takaita bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.